Barka da zuwa Shamuwa 24 TV tashar al'umma. Rantsi da ubangijin da ke busan numfashi, wallahi azimu a ranar alhamis da muka gabatar da karatu, wallahi summa tallahi summa billahi shine ai rantsuwan duk wani musulmi. Wallahi kaf cikin waɗanda suke wajen karatu ma babu wanda ya san cewa na zo da guzurin zan fasa mata ya sai daga baya. Ballantana ka cewa malam Idris ne je bintiko wai ya bamu. Malam ina dakta bai san komi ba, ina ga sai da aka gani tukuna alaka masa ishara ya hawaye duba. Yawa ba abin da ya sani. Ga malam Muhammad Kabir da muna tare da shi, tare muka tabu, amma sai a hanya nake gaya masa cewa akwai matsala, shi ma bai sani ba. Yawa to saboda haka ba malam Idris zaka gayyata ba, ni ne tsaranka. Yawa ni ne daidai da kai, matsoraci. Yawa shi ne, yawa matsoraci kawai. Ka zauna kana ta kewaya can ka yi ta nan, ka rasa yadda za ka yi. Yawa to dama ka saba, amma dai to Allah ya kyauta, bari dan taba ka kadan. Yawa saboda ka yi magana ne na jahilci. Akwai maganganun da ya yi a cikin muhadaransa da ya yi magana akan at-tasgir, tasgiri a babin tasgiri a mene, a nahawu ma yace shi bai san ma tasgiri ba ilmin nahawu bane. Tasgiri yana babin sarfu ne shine. Yawa tasgiri ba nahawu bane malam. Yawa ba babin nahawu bane. Nahawu bari gaya ma wata formula, na san hala baka sani ba. An-nahawu yu'tabar ne bi awakhiril kalimat. Nahawu ba ruwansa da farkon kalma, nahawu ba ruwansa da tsakiyan kalma, nahawu ba abun da ya hada ta alaka da tsakiyan kalma da farko. Nahawu tana dubi ne da awakhiril kalimat. To amma baka gane wannan ba, shi yasa ka zo kana cewa tasgiri wai ilmun nahawu. Tasgiri ilmun nahawu ne? Ilmun sarf ne. Sarfu kuma ba, sarfu ita ce take nuni da farkon kalma da mene, da tsakiyan kalma, amma ba na hau ba. Yawa sannan na ga ha'incin da kai na ilimi shine nake son saka, bana son yi magana cikin maganganun da ka fara. Na bi son sanya bidiyon sai in yi ma gyaran da ya kamata, amma ina so ne ka koma makaranta gaskiya. Shine matsalar shine kuma har wai na mun cewa wai alfiya ita ce wai babban littafi a nahawu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nahawu ne babban littafi, ka san nahawu, ka san alfiya, kai alfiya ka san littafin yara ne. Ka ruda shi ka ce masa tana nan. Yawa littafin fa Ibnu Malik fa koya wa yara yake yi. Yawa ranar mun karanta maka kalamuna, to in yazo yace min zaka zo in surbatan abana wal famu haisul mimu minhu bana abun akun hamun kadhaka wahanun wan naqsu fi hadha al akhiri ahsanu wa fi abin wa taliyhi yanduru wa kasruha min naqsihinna ashhuru. Yawa sai ya faɗa wa yara sai su tsalle. Yawa Barka da zuwa Shamuwa 24 TV tashar